Algatumala an gaya mana cewar mata a yanzu kusan 100 da ke za ka samu 10 wanda ba su da aljanu. To algatumala me yake kawo haka? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ce ai kusan musifa abu uku muka yi, ubangiji ya janye mana kariya. Daya, fantsamar zina cikin musulmi ba sa kyama, me yin ba sa kyamarsa, in aka haifi dan ba aure ba wanda yake jin kyamarsa. An mai da su da dan aure da dan shege duk kusan daya, har ma kiraye ake a mai da su daya. Daga ran da aka ce da dan aure da dan shege ɗaya suke, daga ran nan aka rushe darajar aure a duniya gaba daya. To sannan kuma cin amana ta harkar dukiya, duk wanda kuɗi suka shiga hannunsa sai ga ba Allah tare da shi, sai ci ba abu kunya ba tsoron Allah. Sannan kisan kai nan da na amake mutum a kashe shi ba a jin komai, shi ma ya shiga. To wannan ya sa Allah janye kariya. To su kuma mata da kace me ya jawo, farko dai akwai ɗan raunin sani akan yanda hirji yake. Hirji shine yin addu'a ta neman tsari. To mata suna da al'ada wadda in suna yi ba sa sallah. A lokacin da mace take wannan al'adar, duk mala'iku kauce mata suke, saboda haka za ta zama tsakaninta da shaɗanu a buɗe take kawai. Idan tana yin hirji 10 a lokacin da take sallah, a kowace rana tana hirji guda 10, to a lokacin da ta zo matsayin da ba ta yin sallah, to sai ta ƙara 90 a kai. To shine za ta samu kariya ta gwargwadon lokacin da take sallah. To su kuma su san wannan ba, wannan shi ya jawo aljanu suke ta shigar su da yawa a daidai irin wannan gaɓoɓin. Sannan na biyu, jikunansu al'aura ce, gashin mace a waje al'aura ce, tana cire shi ba mala'ikun da zai zo na gurinta. In ta cire tufa ta fito da shi waje, ba mala'ikun da zai zauna tare da ita. saboda haka shedanu suna yawo birjik, to sai su shiga jikinta. Kuma mazan aljanu sun fi na mutane sha'awa, kuma sun fi son matan mutane fiye da nasu na aljan. Saboda haka sai su ci wannan ya ja suke ta shiga jikinsu wajen tsiraita jiki. Za ku yadda da ni, lokacin da annabi alaihi wahayi izo alaihi salam ya ce da nana Khadija radhiyallahu anha, zammiluni, da aka je gurin Warqat ibn Nawfal sai ce abinda za ku gwada ku gani, in mala'ika ne idan ya taho ka ji motsinsa ga ya mata ta cire dan kwalinta, in ya zo shaidani ne. Jibril yana cewa yana ce mata ga tana cire dan kwali sai koma, ko yarwa ta cire dan kwalinta mala'iku ba su zauna tare da ita ba. Shikenan sannan sun zo suna wani kunshi wanda suke yi, wani rabu wata kadangaro wani tsaka kulba ana ta wannan shi ma gayyatar shedanu ike yi. To sannan kuma an zo ana yin wani ado wai in za a yi biki, ran da za ta gode wa Allah da ya bata, wato ya raya ta kuma ya sa ta samu miji, za ta yi aure. Akwai sa'anninta wanda aka yi cikinsu tare, duk ya kashe su suna ciki. Waɗansu kuma an haife su wanda ake cewa sun mani kurjikun ɗifulan, an haife su suna ƙananan, duk ya karɓi ransu. Min kuma yi tawafa, ya karɓi rawukansu. Waɗansu kuma ya bar su har ta zo mazaunin aure. To tana ganin akwai yayyanta wanda sun zama saba giji ba samu mijin ba, ita ta samu. Mai kwanta wa Allah godiya, ranar za ta yi wa Allah fito na fito, ta sa wannan adan, ta ce ba za ta yi sallar azhar da al'asar da magariba ba saboda ta yi ado. Kaga me aka yi wa Allah? To dole Allah ya janye hannunsa, Allah zai janye hannunsa shedanu su zo. Wannan yana cin abin da ya haifar wa mata waɗannan yawan shedanu a jikinsu. Saboda haka in Allah ya sa sun lura da wannan wajen rashin tsarki, in ba sa sallah suka yawaita hirji, addu'o'i da suke na neman tsari su ninninka su a wannan, to Allah zai ba su kariya. Sannan kuma su dinga suturce jikinsu, su daina fito da shi waje. Sannan a ƙarshe ina so in gaya wa mata wato akwai wata girmamawa da Allah subhanahu wata'ala ya wa mata wadda bai wa maza irinta ba. Alƙur'ani cikin suratul ahzab Allah ya wa mata alfarma,
ya saka su a wani ziri mai alfarma don cewa ya ayyuhan nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. babu girmamawa da Allah mace da ta kai wannan. Allah subhanahu wa ta'ala annabin ya kira da kansa ba mu'minai ba. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, ka ga wa matanka na gida, wa banatika ga wa ƴaƴanka mata, irin suna na Fatima radhiyallahu, suna na Zainabu radhiyallahu, na Ruqayya radhiyallahu, na Ummu Kulsum. Sannan sai ya ce da matan mumine gaba ɗaya ila mulki a mutu ya sa su a zirin gidan annabi alaihissalam. Ko girman da ya wuce wannan, ma mata ba sa ganin kima wannan. Sai ta yi wannan ranar auren sa batuwa da jikinta ta yi ta'uba iri ta shafa shafanta ta tafi ta ki sallah. Wannan shine ya jawo irin wani abun suke ta samun mutane. In Allah ya sa mutane sun farka sun gane shi kenan. In ko ba a gane ba to in wato jiki magayi, kuma an giji ba za a gani ba, an gani ko ba za a ga da kyau ba. Amma fatan mu Allah ya sa mu gyara, mu gane, mu dawo kan siddi, kan tafarkin annabi alaihi salam. Annabi sai mun jagora, mu tozarta iblis da shaidan ya zama ba shi da iko akan mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.